أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. wanda yake wannan istighfari da yawa kullum za a gafarta masa zunubinsa ko da ya gudo daga filin daga. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-abd, mafi kusan lokacin da Allah yake kasancewa ta kusa da bawansa fi jawfil laylil akhiri, a cikin dare ne a cikin ƙarshen dare. fa in istata'ta, in ka samu iko ko ka samu dama, an takuna mimman yadhkurullah, ka kasance daga cikin masu ambaton Allah fi tilka sa'ati, a wannan lokaci, fakun, to ka kasance. وقال صلى الله عليه وسلم أقرب ما يكون العبد من ربه، وفي لوكتين دباوا يفكسد الله محلتشنسا وهو ساجد، لوكتين ده سجد، فأكثر الدعاء، كي يويتين الدعاء لوكتين ده كي سجد. وقال صلى الله عليه وسلم إنه ليغان على قلبي، lalle akan rufi akan zuciyata, wa inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra, haƙiƙa na kasance na kan nemi gafarar Allah fiye da sau 100 a rana. fadlu tasbihi wat tahmid wat tahlil wat takbir, falalan yawan subhanallah, da falalan yawan fadar alhamdulillah, da falalan yawan fadan la ilaha illallah, da kuma falalan yawan fadan Allahu akbar. قال صلى الله عليه وسلم من قال من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي وند يتي سبحان الله وبحمده، يتي سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة، يفد ونن سودري أيني خطت خطاياه، ذا أتريد دكا لففكنسا ولو كانت مثل زبد البحر، كودا تاكي يوم مثال كمفان كوجي. وقال صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي من قال وند يتي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. wanda ya maimaita wannan 10 mirarin so 10, kana kaman a ataka 4 anfusin, ladansa a wajen Allah kamar wanda ya yanta bayi ne guda 4 min walad Isma'il, daga ƴaƴan annabi Isma'il. wa qala sallallahu alaihi wa sallam kalimatani khafifatani ala lisani ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، وسكلموني قدابيو ما سوق فدا أكن هرشي، ما سنوي أتكن الأرشي، وأن الله تعالى يكيسو باوا يشي ثقيلتان في الميزان، ما سنوي أتكن سكيلي رانا القيامة، حبيبتان إلى الرحمن، وأن الله تعالى يفسنسو shine bawa ya ce su, shine bawa ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ce subhanallahi wa bihamdi, ce tsarki ya tabbata ga Allah wa bihamdihi, da godiyar Allah, subhanallahi alazim, ce kuma tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. wa qala sallallahu alaihi wa sallam li an aqula, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle na ce, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, ya ce na ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya, ya ce faɗan waɗannan kalmomi guda 4 ya fi soyuwa a gare ni mimma tala'at alaihi shamsu, fiye da abin da rana ta fito a kansa. wa qala sallallahu alaihi wa sallam
أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة yace yanzu ɗayanku ya gajiya bisa ya tattala wa kansa lada 1000 kullum. Fasa'alahu sa'ilun, sai wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min julasa'ihi, daga cikin waɗanda suke zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam, yace kaifa yaksibu ahaduna 1000 hasanatin, ta ƙaƙa ɗayanmu zai tattala wa kansa lada har 1000. Ƙala yace yusabbihu 100 tasbihatin, yayi tasbihi 100, yusabbihu 100 tasbihatin, yayi tasbihi so 100. Misali yace yayi tasbihi so 100. Misali yace subhanallah, yayi ta maimaita wannan har so 100. Fa yuktabu lahu 1000 hasanatin, sai a rubuta masa lada 1000. Aw yuhattu anhu 1000 khati'atin, ko a saryan masa da laifi 1000. Man qala, wanda yake cewa subhanallahi al'azim wa bihamdihi, wanda yake yawan nana ta wannan yana cewa subhanallahi al'azim wa bihamdihi, subhanallahi al'azim wa bihamdihi, wanda yake nana ta wannan gurisat lahu nakhalatun fil janna, za a dasa masa dabiniya a gidan aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ya abdullahi bin qais, ya kai abdullahi dan qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, bana nuna maka wata taska ba daga cikin taskokin aljanna. Fa qultu bala ya rasulullah, sai nace gaya min ya rasulullah. Qala, sai ce kul, ka dinga cewa la haula wala quwwata illa billah, ka yawaita nana ta faɗan la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ahabbul kalami ila Allah arba'un, kalmomin da Allah ya fi so ko maganar da Allah ya fi so guda 4 ce, shine bawa ya dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ta cewa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, da kowace ka fara daga farko ba zai cutar da kai ba. In sai da ka fara cewa Allahu akbar, sannan ka ce la ilaha illallah, sannan ka ce alhamdulillah, sannan ka ce subhanallah, duk wacce ka sa a farko ko a ƙarshe, in dai har ka karanta waɗannan guda 4 ba zai cutar da kai ba. Ja'a arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani balaraban ƙauye, wani mazaunin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faƙala sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, allimni kalaman aquluhu, ka sanar da ni wata magana da zan dinga faɗa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, qul, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira, والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. yace ka dinga cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika la, ba sharika la, ba shi da abokin tarayya. Allahu akbar kabiran, Allah shine mafi girma abin girmamawa. Walhamdulillahi kafiran, yabo ya tabbata ga Allah mara iyaka. Subhanallahi rabbil alamin,
sarki ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai, la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, babu ƙarfi babu dabara sai da taimakon Allah shine mabuwayi mai hikima, illa billahi al-azizil hakim, face ga Allah mabuwayi mai hikima. Ƙala sai ya ce fa ha'ula'i rabbi, waɗannan kalmomi duka ayyabo ne ga Allah mahaliccina, famali to ni ina tawa. Ƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa qul, to kace Allahumma ghafir li, kace Allahumma ghafir li warhamni wahdini warzuqni. Sai ce ka dinga cewa Allahumma ghafirli, Allah ni kuma kai mun gafara, warhamni Allah ka ji kaina, wahdini Allah ka shirye ni, warzuqni Allah kai mun arziki. Kana ar-rajulu idza aslama, idan mutum ya zo ya musulunta, allamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama as-salata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya masa yadda zai sallah. ثم أمره أن يدعو بهؤلاء الكلمات, sannan ya umarce shi ya dinga yawaita yin addu'a da waɗannan kalmomin yana cewa Allahumma ghfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Sai ya dinga yawaita addu'a yana roƙon waɗannan abubuwa guda biyar, yana cewa Allahumma ghfir li, Allah ina roƙonka kai min gafara, warhamni Allah ina roƙonka ka ji kaina, wahdini Allah ina roƙonka ka shirye ni, wa'afini Allah ina roƙonka ka kiyaye ni ka ban lafiya, warzuqni Allah ina roƙonka kai min arziki. Inna afdalad du'a'i alhamdulillah wa afdaluz zikri la ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace mafi darajar addu'a kace alhamdulillah, mafi falalar zikiri ka ce la ilaha illallah, albaqiyatu salihatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanzazzun ayyuka na ƙwarai shine bawa ya ce سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. بابا يتميمي توأنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يسبح؟ يا منزل الله صلى الله عليه وسلم يكي لسا فيوان تسبيح ديكي. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، أرويت لك عبد الله بن عمرو الله يقارى مسير دا قال يكي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ناغ منزل الله صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح بيمينه، ينا كرغا تسبيحي da ‘yan yatsunsa, yana amfani da ‘yan yatsunsa wajen kirga adadin da yake na tasbihi, da ‘yan yatsunsa yake kulla abin da yake kirgawa na yawan tasbihi. Min anwa'il khair wal adabil jami'ati, daga cikin nau'ukan alheri da kuma ladubba waɗanda suka tattaro alheri. Iza kana junhul layl, idan dare ya tsala, aw amsaytum, ko kuka yammatu, fakuffu sibyanakum, ku kame ‘ya'yanku kakku basu suna yawo da tsakar dare ko kuma da yamma. Fa inna shayatina tantashiru hina idin, domin a lokacin shaidanu suke barbazuwa a lokacin. Fa iza zahaba sa'atun min al-layl, idan wani lokaci na dare yayi nisa, fa khalluhum, ku kyale su yi wasan su. Wa aghliqul abwaba, kuma ku dinga kukkulle kofofin gidajenku. Wadhkuru ismallah, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku kulle gidajenku. Fa inna ash-shaytana, lalle haƙiƙa shaytanu la yaftahu
lalle haƙiƙa shaiɗan la yaftahu baban mughlaqan ba shi da iko ya buɗe ƙofar da aka rufe. Wa auku qirabakum ku kife koranku da tukwananku, waskuru sumallah ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku kife koranku da tukwananku, wa khammiru aniyatakum ku lullufe bakunan koranku, waskuru sumallah ku ambaci sunan Allah, walau an ta'arudu alaiha shay'an ko da ku gitta wani abu ne a kansu, wa atfiqu masabihakum ku kuma kashe fitila in za ku kwanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Salatin Allah da sallama da albarka a bisa annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Wannan shine ƙarshen fassarar wannan littafi na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna. Muna fata ya zama mai amfani ga dukkan al'ummar musulmi, ya kuma zama an yi shi saboda Allah ya sa amfanin sa ya zama dukkan al'ummar musulmi. Allah kuma ya bada lada ya ba wa mai wannan ya rubuta wannan littafi lada, da wanda ya karanta, da wanda ya karanta, da wanda ya fassara, da wanda ya saurara, da wanda ya taimaka wajen yaɗa shi cikin al'ummar musulmi. kowa Allah ya saka masa da yankin balinkin na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.